da cika mana da ni kana so mutum sai ka ba shi ka ba kai garkuwa kai ku tsaya kuma ku yan dambe ba kuna da matsala ba ko da ba ba gaskiya ba kawai ana ga ko tsari a ta ba kai ko me da kuma ku da shi ba ni mari haba kuna haka da Allah haba sai ku samu alheri kuma shi kuna ta abuga gadan bannan tsakanin garkuwa autan mamman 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 gadan bannan na waje kada ka da baka labari na cike ka sa ido kai kallon wannan dabbar sambota kana wanda ake so kai mai alheri gadan bannan sambota banda wada banda tashin hankali a tsaya a yi kallon nan da shi ya tara kowa da kowa gadan bannan tangaran kariya da tuma shi Allah ya tsare faduwa in ta zo a fadi a tashi faduwa ga dan dan ba adoci gadan bannan tangaran kariya da tuma shi Allah ya tsare sabota kowa ya ta ido yana kallon damban autan mama tsakanin autan mama garkuwa gadan bannan tsakanin garkuwa autan mama gadan bannan na waje kada kai da baka labari na cike ka sa ido kai kallon wannan damban gadan bannan tsakanin mai dambe da mai dambe tangaran kariya da tuma shi Allah ya tsare faduwa Allah ya kawo ta gadan bannan